Assalamu alaikum jama'a, barka da dawowa a wannan channel namu na Naftek TV. A yau za mu yi bayani ne akan website din custom da kuma yadda mutum zai yi applying din abin nan application din shi da wayar shi ba sai ya je internet cafe ba. A na farko dai abin da mutum yake bukata shine ya zamanto cewa yana da CV nashi. CV din ya zamanto cewa in PDF ko kuma a document format, a Microsoft format. So idan kana da wannan, abin da za ka yi kawai sai ka buɗe portal din na custom din. Zan aje shi ƙasa ga duk wanda yake so ya yi applying. So kamar yadda kuke gani, waɗanda suke da level 08 su ne an ka buɗe nasu yanzu daga yau 13 ga watan December 2021. So mutum zai yi applying din shi daidai date din da an ka bashi. Waɗanda suke da level 08 masu digiri kenan su ne za su yi 8 ga wata. Su ne za su yi daga yau zuwa 15 ga wata. So wanda yake da NCE ko diploma shi kuma ga national level 06 za su fara 15 ga wata. Su kuma masu level 03 SSCE kenan za su fara 17 ga wata. So abin da za ka yi kawai shine idan ka buɗe portal din sai ka yi danna click here to apply. In ka danna click here to apply za ka gan shi yana loading. Bayan ya ƙara loading sai ka zo ka diba daidai course din da ka karanta. Ga sunan mechanical engineering, actuarial science ne ko menene, quantity surveying, store and procurement. So misali course din da ka karanta ya faɗa under store and procurement. Abin da za ka yi sai ka danna wannan store and procurement din. Idan ya gama loading sai ka danna I am interested. Ga shi nan bayan ka karanta ga information din nan game da shi course din da irin abubuwan da suke bukata da age requirement din. Age requirement din shine kada mutum ya wuce shekara 30. Duk dai ga shi nan abubuwan da suke da bukata. So daga nan sai ka danna I am interested. In ka danna I am interested ya gama loading, zai buɗo maka abin da za ka fara uploading shine wannan resume din. Resume din shine CV naka. Sai ka danna upload CV. Misali cikin files ne abun naka yake. Sai ka duba ka gani. Ka yi selecting din shi wannan CV din naka a wannan format din. Misali CV din nawa shine wannan. So zan danna shi sai ya ci gaba da loading din shi. Bayan ya gama loading zai rubuta cewa has been passed successful. Then wurin name sai ka zo ka yi selecting title naka Mr. Misali sunanka Bello. Kana da middle name, in baka da shi kawai ka tsallake shi. Wurin last name misali Abubakar. Date of birth ɗin kada mutum ya wuce shekara 30. Da ka wuce shekara 30 gaskiya ba zai yi ba. Sai ka yi selecting misali 1992 ko daidai date of birth ɗin da kake amfani da shi. Amma dai kada ya wuce shekara 30. Ya wuce shekara 30 1991 zuwa ƙasa so ba zai yi ba. Misali date of birth ɗinka 31st December 1992. Sai ka selecting gender male for example. Wurin email address sai ka yi selecting email address. Maybe Bello Abubakar @gmail.com shine email address ɗinka. So sai ka danna marital status. Idan kana da aure ko baka da aure dai sai ka danna misali single. State of origin sai ka yi selecting state of origin naka. Misali Sokoto. Local government area sai ka ce maybe Kebbi. Wannan highest din in meter sai ka danna 1.7 misali 1.7 ka diba requirement din. Sai ka aza daidai tsawonka. Ina jin in sun ce in yayi ƙasa da 1.7 yayi kaɗan.
wannan chest measurement din shi kuma misali sai ka sa 0.9 ko 0.8 daidai measurement ɗinka, amma dai 0.89 shine requirement, shine minimum ɗin wanda suke so. Then sai ka yi selecting disability. In kana da disability ka sa, in baka da disability sai ka sa none. Sai ka zo wurin phone number ɗinka ina yake 080333333 misali. Then sai ka yi selecting wurin identification, national ID card gare ka ko driving license ko na international passport, duk wanda a gare ka sai ka yi selecting ɗin shi. Misali national ID card sai ka sa nin number ɗinka, maybe 123456789 maybe shine national ID card ɗinka. So nan wurin qualification ɗin sai ka yi selecting, already degree ne da HND sai ka sa. Course of study maybe ila sai ka sa store and procurement in shi ka karanta, procurement maybe in shi ka karanta, sai ka yi selecting course inda dai ka karanta. Then exemption certificate, in exemption ce gare ka, in exclusion ce gare ka sai ka sa. In okay, nan za ka yi selecting ne kana discharge certificate ko exemption certificate. In kana da shi sai ka sa, in kana still cikin service din ne sai ka sa no. Nan za su tambaye ka NYSC discharge certificate number, tana nan a jikin certificate din mai A maybe 0035678 to. State of residence, wannan state of residence din yana da amfani saboda shi za su yi amfani wurin selecting din inda za su tura ka kai primary, kai screening ɗinka da dai sauransu. State to sit for exam, okay, kana ma iya selecting, sai kai selecting state din da kake so kai exam din naka. So nan attachment information, already ka riga ka yi attaching din resume naka. Then wannan captcha din ga yanan ƙasa mai ga yanan ƙasa shine za a yi copying sai a sa wurin saboda su tabbatar da cewa you are a human being. Sai ka sa YCPYCN in this case misali, shikenan sai mu danna submit application din mu. So da captcha din namu ba daidai yake ba, sai mu sa 4P4662, shikenan sai ka danna submit application. So shikenan ya riga ya rubuta maka success, gashi nan success, meaning kenan application din is successful. So duk lokacin da an ka yi contacting ɗinka shikenan sai ka je for further screening. Mun gode kwarai, da Allah sai a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun duk wasu sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora su. Mun gode kwarai.